ta shallake duk inda za ta je masoyiya ni fa sai da ke zan ba da rayuwa akan ki in za ba ni ke kaunar ki na saka a zuci ba za ni warki ba masoyiya. Wanda zai raba mu da ni da ke wanda gebu ne sahi ba ta hoki kama hannu na mu zagaya masoyiya. Kome wuya da daɗi ni da ke zan yi rayuwa ke ce silatukan farin ciki na rayuwa kin sanar da niyyar na gyara komai a rayuwa wata da rana za su fito ina da ke a bibiya a duniya samu rabo sai na dan masoyiya ni dai na ya alƙawari abadan ba za ni karki. Boy zamani ne na dangamau domin ki zan yi tsarin gida mai bene kawai da kyau zan siye da sauwar bebi don kawai kyau zan kaki ko ina ki zagaya duniyar da san babu makiya. Kene farin ciki na bayyane zan faɗa duk abin da na mallaka in akan ki ne zan jure juriya akan ki kewa kina sane zan risi na gaban ki zinariya ko kuma ce sarauniya. But